أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa ta mu take kawowa ta Al-Mabruk TV. Mun yi bayanai akan abin da ya shafi kwakwalwa da kuma abin da yake taɓa ta da kuma yadda za a yi a inganta ta. Yanzu abin da za mu yi bayani a kansa yana da alaƙa da hauka ko faɗuwa ko ɓangaren abin da ya shafi miyagun mafarkai ko kuma abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi sihiri ko kuma shafar aljannu. Da yawa daga cikin mutane a cikin kwamitinmu wanda yake na Hausa ko kuma na waɗansu sauran ƙabilu ma a Najeriya da sauran waɗansu sassa na Afirka, da zaran yau an ce mutum yana miyagun mafarkai ko kuma yana faɗuwa sai a ce aljanu ne. Da zaran an ce mutum ya rasa samun wadataccen bacci sai a ce mishi aljanu ne. A ɓangaren abin da ya shafi 'yan mata, abin da yake janyo musu yawan faɗuwa yana da yawa. Abu na farko, akwai canji wanda yake na yanayi na halitta na mata. Akwai kuma ƙarancin bacci gare su. Akwai kuma stress ko kuma gajiya dangane da ɓangaren abin da ya shafi karatu ko ayyuka da na yau da gobe. Baya ga haka, sannan kuma akwai sha'awa. Wannan sha'awa tana zuwa ta hanyar kallace-kallace ko ta hanyar magana ko kuma ta hanyar ma'amala da namiji da mace ko kuma mace da mace don ɗewe makaikewa. To, babban abin da muke so mu nuna anan shine ba kowane irin faɗuwa bane ko kuma fita cikin hayyaci yake iya zama na jinnu. Zuciyar mutum da ruhinsa da kwakwalwa a daidai suke, suna taimaka ma juna don gudanar da ayyuka ko kuma abubuwa waɗanda suka shafi hankali. Zan yi magana specifically ko kuma a takaice ga matan kuma 'yan mata. 'Yan mata sun fi fama da matsaloli waɗanda yake na miyagun mafarkai da kuma yawan firgici da yawan jin ana kwanciya da su ko ana saduwa da su a cikin mafarki, da yawan abubuwa waɗanda suke spiritual abubuwa ko kuma na jinnu. Ban ce babu ba, kuma ba na ce dukansu sun shafi jinnun ba ne. Za mu iya ɗaukan kashi 50 cikin 100 na jinnu, 50 cikin 100 kuma bai shafi aljanun ba. Abu na farko, idan har ya zamanto kana da 'ya budurwa, zamanin nan ya riga ya canza. Kana da shekara 50 ne, shekaranka 45 ne, shekaranka 60 ne, ko shekara 70 kake da shi, ko kuma shekara 35 ke gare ka, za ka samu lokacin da kai rayuwarka ta ƙuruciya da irin wannan lokacin za ka samu da bambanci. Saboda abubuwa na social media sun yi yawa, waya a hannun mutum zai iya shiga browsing, yara suna shiga wurare waɗanda bai kamata su shiga ba a wayoyin nasu. So in ya zamanto har haka ne, a yi ƙoƙari a anshi wayoyinsu lokacin da za su kwanta. Akwai wani case da aka kawo mun, na yi mamaki ya firgita ni ya kuma bani tsoro, wanda wannan ya sa na zo na shiga bincike da karance-karance akan abubuwan da za su iya janyo ma mace wannan matsalan ma, wadda take budurwa. Yarinya ce 'yar shekara 14. Wallahi billahi wannan abun ya faru kuma a gabana, ni aka kawo mawa yarinyar. Aka zo aka ce aljanu ke damunta. Yarinya karfe 3-4 dare sai ta tsala ihu, ta sambatu. Aka kawo ta aka ce jinnu, ana rike ta, karata sun kai 5 tana fusgewa, kwakwalwar ta tabu.
da muka zo na zo na yi applying dan abin da zan yi applying dan in gane cewa wani irin aljani ne, babu wani jinnu da ya bayyana ballantana a iya cewa wannan aljanu ne suka shafe ta. Bayan yarinyan an ɗan yi sedating ɗinta, an ɗan kwantar mata da hankali ta ɓangaren applying na abubuwa waɗanda suke taimaka ma kwakwalwa, sai muka zauna da ita nake tambayanta yaya yanayin yadda take gudanar da al'amuranta, wani makaranta take, sannan su waye ƙawayenta, shin ma tana da samari. Shekarar ta 14 fa, shekara 14. Shin tana da samari ko kuma a'a ba ta da samari? Ta ce mun ba ta da samari sai dai friends. Su waye friends ɗin naki? Kaza ne. Kina yin WhatsApp? Tana yi. Kina da waya? Ba ta da waya. Kina da layi? Ba ki da layi. Da na waya kike yi? Da na mamanta. Kina yin Facebook? Ta ce tana yi. Na ce to ki bani menene abin nan ɗin naki, username ɗin naki a Facebook. Ta bani, na shigar na duba. Yarinya shekara 14 tana da friends 1450. Sai na ce to shikenan, yanzu karfe nawa kike yin bacci? Ta ce mun gaskiya tana kaiwa karfe 3 karfe 4. In kin tashi da asuba kina komawa? Ta ce ba ta komawa bacci, makaranta. Ta yaya yarinya ba za ta haukace ba? Da suwa kike fira? Ta ce da friends ina, maza ko mata? Ta ce duka. Da na zo na bi na friends ɗin nata, duka babu wanda yake sama da shekara 18 a friends ɗin. Kuma a cikin kashi 100, kashi 90 duka maza ne friends ɗin nata. Na ce a ƙara dawo da ita washe gari, aka ƙara dawo da ita. The next following day muka zo muka zauna da ita. Na ce to na yi canceling ɗin abin da ya shafi waya, uwar ta daina bata wayanta gaba ɗaya, kwata-kwata ta daina bata waya. Mu gani na kwana 3 me zai faru. A kwana 3 nan yarinya ta yi bacci. Sai na ce bayan kwana 3 a dawo da ita, aka dawo da ita. Da take so a dawo da ita wurina sai ta hauka. Aka kinkimo yarinya na aka zo da ita, na ce ku sake ta. Aka sake ta, na ce shiga ki je ki zauna. Ta je ta zauna, sai take roƙona dan Allah in taimaka mata, abin da yasa gaskiya ta zo ita maganan wayan nan ne, dan Allah in bar ta ci gaba da yi. Na ce ba yanzu ba. So anan ne na kira mahaifiyarta nake mata bayanin abubuwan da yake damun yarinya. So da yawa matsaloli irin wannan sukan faru. Na kawo wannan ne kar ku ji ban ba da wani magani ba, dan mu iya kiyayewa daga abubuwan da za a iya cewa na aljanu ne ko ba na aljanu ba. Ka san kanka, ka san irin tarbiyyar da zaka ba yaranka, sannan kuma ka san halin da suke ciki kafin ka yanke hukunci akan wata lalura da take damun su. Kowane irin lalura yana da sababi, wannan dai ga sababin. Sannan kuma akwai wanda yake na aljanu. Na aljanu shine yarinya za ta zo ta ringa kallon fina-finai wanda suke na batsa, ko kuma tana waya da samari suna maganganun banza da daddare. Sannan a wannan lokacin akwai jinnu wanda suke bin hanyoyi na wannan na sadarwa wanda ake ce ma electric magnetic wave din nan. Wannan wave din hanya ne na bi na aljanu. So ta nan wurin za su iya shiganta, shi ma za su iya shigan shi, sai a zo ana maganan aure, yara samari suna guduwa. Da an tara maganan aure samari suna guduwa saboda su kansu jinnin, akwai jinnul ashik waɗanda suke auren mata. Da ta je ta kwanta sai ta ringa mafarkin ana sadawa da ita a cikin bacci. Sai ya zamanto gaba ɗaya samarin ma duk wanda ya zo koran shi za ta yi, ko kuma a'a da an zo an fara maganan aure sai abu sai ya zo ya lalace gaba ɗaya, a rasa meye dalilin da ya sa shi wannan saurayi ya gudu. So akwai abubuwa da yawa, amma idan kuka ci gaba da biyo mu cikin shirye-shiryen da muke kawowa, za ku saurari abubuwa waɗanda suke complicated, abubuwa masu rikitarwa waɗanda ake iya warewa a gane wanda yake na lalura ce wadda take ta jinni ne ko spiritual lalura ce, ko kuma a'a wannan ɗabi'a ce ya kamata a canza ta. Na kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.